sahihu targhib hadisi 2785. don haka yasa yawan tsinuwa ba shi da kyau, don annabi ya tabbatar duk mai yawan tsinuwa ko ya shiga aljanna idan ana ba mutane damar su yi ceto ban da shi, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ban da shi. Me yasa? saboda in ka tsine wa mutum, kalmar tsinuwa ma'ananta nisantar rahama. Kai da ka nisantar da mutum daga rahamar Allah, kai ne kuma za ka ɗauko shi ka kawo shi ga rahamar Allah. Don haka yasa idan kana yawan tsinuwa to Allah ya haramta maka ka yi ceto ga mutane a ranar tashin kiyama. Ba a ce ba za ka shiga aljanna ba, amma dai ba za ka yi ceto ba. Akwai mutanen da ba su yin ceto ko da mutanen kwarai ne. To duk mai yawan tsinuwa ya zama magana ka ba ka magana sai ka hada da tsinuwa. Allah ka tsare bakunan mu. To sai bayani na ƙarshe.